alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatun mu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. So ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau muna dauke da sirri ne na samun abinci ga magidanci. To ana karanta da ilafi quraishi lafi da tashta wa sayf wal abdu rabbu hadal bait allazi atama min ju'in wa amarakum min khawf. Sai a ce kuma inna laka la tajua fiha wa la ta'ri. Duka shine kamar misali an ce da ilafi quraishi lafi da tashta wa sayf wal abdu rabbu hadal bait allazi atama min ju'in wa amarakum min khawf. Inna laka ala tajua fiha wa la ta'ri. Kafa bakwai kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kafa bakwai za a yi ana sha kullum ana yi kafa bakwai za a yi ana karantawa to za a samu abinci alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.